Takaitaccen tarihin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi an haife shi a watan Yuni shekara 1927. Sheikh Dahiru Usman Bauchi mahaifinsa ya kasance sunan shi Alhaji Usman Adam da kuma mahaifiyarsa Hajiya Maryam. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kasance mahaddacin Alƙur'ani ne kuma mabiyan ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake gabatar da maulidin ƙasa inda mutane suke ziyarta ƙasashe daga irin ƙasar Senegal, Mali da sauran ƙasashe. Dahiru Usman Bauchi waliyin Allah ne da ya shekara 96 yana yin sallar Juma'a. Don Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi shekara 63 yana gudanar da ibadar haji da umara. Dahiru Usman Bauchi ya kasance shekara 99 bakinsa yana karatun Alƙur'ani. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kasance ya bar mutum 820 'ya'ya da ƙannansa da iyalansa. Dahiru Usman Bauchi dadin dadawa ya kasance akwai mutum 400 mahaddata Alƙur'ani, inda ya kunshi 'ya'yansa da kuma iyalansa da ɗalibansa. Dadin dadawa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haifi iya maza kwara 100, mata kwara 50. Sheikh Dahiru Usman Bauchi cikin iyan nasa sun kasance maza mutum 84 ne mahaddata Alƙur'ani, inda mata 42 ne suka haddace Alƙur'ani. Da kuma a cikin iyan nasa akwai mutum 7 masu PhD na karatun ilimin zamani.